barhama na gaske lafiya dan faɗin mashehu nisan ka nake yi. Subhanaka tsarki gare ka Allah ya kasance, wanda yayi mutum aljani da dabba da itace, hikima ta sa wani yayi shi lafiya wannan azauce. Gani na zo ina bida ka sani na kasance, a fagen so da yaban sa rabbu ni ma nayi zarce. Yo salati tamkar zubar ruwan sama Allah na kun masoyinka wanda gunsa tilas a tsugunna. Sayyidul kalki madogara abincin rushi na sada alai ka sa sahabu sun hana barna rabbu samin da auliya hasken rushi na. Shehu barhama na gaske lafiya dan faɗin mashehu nisan ka nake yi. Murakani na je na gaida sarkin tafiyar nan mai sarautar da babu ɗan da zai kunta na dinnan mai ɗari kare titaniyar mushak Ahmadu kenan. Shehu na zo gidan ka gaisuwa kuma sannan ballu manari yabo da so cikin zamanin nan. Da mu je jirgi ɗau mutum da kaya na yi abba, gani yau ma nokin nake a yi mini maraba. Shak Muhammad Almasani uba mai hana gaba ka iya min muradi walla ba za na iya ba, kai kake yi ba gajiya ga yaro har babba. Shehu barhama na gaske lafiya dan faɗin mashehu nisan ka nake. Da sallama na shigo Shak barhama gana a fadar ka. Shehu amsa ka mini izini dan matsayin ka baitika ne zan yau gare ka samin albarka. In ta yi ma kana ka sanya hannunka da kanka. Shehu ai min haka dan isar Muhammad zamin ka. Shehu kenan barhama ka kure dukkan mazaje, kamili mai kyawun zubi ga haɗaɗɗen saji. Za mu je sarki mai sarakuna kafi garaje. Shehu mai daji mai gari da birni da gidaje. Shehu mai Allah mai Mustapha Rasul angon DJ. Shehu barhama na gaske lafiya dan faɗin mashehu nisan ka nake yi. Shehu tilas mu bi ka shehu ko an da an so tafiya mu, in babu shehu mu kan ba maso. Shehu shine ya wanke duk zukatanmu da so, ya wanke rushi ya sanya so a yau har yayi na so. Duk wuya duk daɗi ku bar ni barhama nake so. Shehu mai sa mutum ya gana Allah da ma'aiki, kada kallon barhama ka sani ya zuba aiki. Ko a daji a cikin dawa da yaro da saraki, to ku kauce ku ban guri na je gaida saraki. Shehu na zo a cikin kaso nake in zama zaki. Shehu barhama na gaske lafiya dan faɗin mashehu nisan ka nake yi. Shehu mai sa kayan maza ya hahau juyawa. Shehu ka fi sano a cikin gadam nai zaunawa. Mai bidar da manga na shehu san baya iyawa. Zahirin sa barhama baɗinin ba na faɗowa bai faɗo dan in an faɗa ana iya zaucewa. Gashi ya zo sha baɗinin sai ya jajja su ga kuma kowa ya kama shehu ba mai mana burga. Shehu ya kake ne lamarin ka an kasa hanga. Shehu ni ma a cikin ka na riga na ta dinga, ko mutum ko babansa walla ba mai mana burga. Shehu barhama na gaske lafiya dan faɗin mashehu nisan ka nake yi. A lafiya dan faɗin ma mai cikakkar suran nan. Sannu sufi kai ne ka zo a siffar Allah. Shehu ya buya a zahiri a gaibun sai na nan, babu mai gane batun ga walla sai dan tafiyar nan. Munkiri kauce ba batun ka a cikin maganar nan. Ya abin so abin bida shehu barhama in yaskai nake so, mai gaishuwa da kaula da garin fas. Ga mu mun zo muna yabo da danti duka reras mu muna yi da rangaji waɗansu mu suna dan sai muke so muke gani gaba ɗaya mun yi mankas. Shehu barhama na gaske lafiya dan faɗin mashehu nisan ka nake yi. Wani aikin ba dai mutum ba sai Allah rabba, giwa kan yayi tatuwa mu je barhama baba. Ko da naka ka so a baka na kwarai kai karba. Godiya gun Allah tabara sarkin da ya duba mu, ya bar mu da barhama mabiya ba mu kauce ba. Dan uwa mu rike shehu mu ya
so bar ganin kai a cikinsa sai mu dace da abin so yaba mai kyau in an yi karkace kai baka so sai marar kyau in an yi sai ka zama profeso yan uwana kuma danna zuciya ko ba ta so shehu barhama na gaske lafiya dan fadin mashehu nisan ka nake ya muradi alkaulaki a ya barhama bayi shehu ban lidifi a cikin ka in daina bulayi shehu ban bata shi ni da yan uwana ya bayi dan isar amadiyar wana kadin nan da kake yi kai min dimin daiman a duk juyi yayi shehu barhama ka bani kariya kar a taɓa ni dan isar shagdi birima wanda ya zo ya yi nuni a rike Allah ayyuka maras kyau ya yi hani shehu ban baiwar yin yaban ka dan dan usmani kai min shag barhama gani nan kar da barni shehu barhama na gaske lafiya dan fadin mashehu nisan ka nake shehu bani kamala cikin ka nima na zamo gol kai min baiwar haka dan isar sanin awwal shehu kai mun sitira cikin kamala har da jamal ina doso a gano ina ta yin haske walwal dan isar annabi sahibul kamala da jamal dan isar abdurazaki ga munan ya barhamu dan isar abakar ta ga mu mun zo ka rike mu dan isar shewa razumi ka kama mu ka kai mu dan isar abakar jalla wanda ya zamki bular mu shehu sada mu da duk abin bida ya barhamu shehu barhama na gaske lafiya dan badin mashola kai tsaya iya in gaida muradi na shak muhammad almasani ina san ka raina sanni a fama shehu ya hana mana mu barna ni ina nan zama daram a fadar ka na zauna shehu gani masoyin ka na jiki har rushina dan uwa mu haɗe kanmu duk wuya kar a raba mu bar ganin kai da ji da kai cikin shagbar hamu yin tawadi ko yaushe ya kasance aikin mu in muka yi haka wallahi za mu samu muradin mu rike shehu da ayyukansa ya al'ummar mu shehu barhama na gaske lafiya dan fadin mashehu salam na gaishe ku yan uwana da masoya ba sani ba ilimi gare ni sai dai soyayya mai bidar ya ji wayayyu baitikan zo nan gajiya sunana batilan gadan nan zawiya nurin takawar shak muhammad abu zuriya